Alinu sarkin Kannywood, kowa da kowa ya shaida. Murtala mai lambu a fadarka, ta girma na zo na yi waƙarka. Alinu sarkin Kannywood, kowa da kowa ya shaida. Murtala mai lambu a fadarka, ta girma ya zo ya yi waƙarka. Sauti daga arewablog.com. Bismillah sarki jalala, gare ni basira ka karawa. Kai ne da kake mini koyaushe, ilahu gare ka na dawowa. Ka daɗo salati marar adadi a gurin saman zuwa baiwa. A saka ashabu na yarda, iyalai na gidansa sarkaka. Alinu sarkin Kannywood, kowa da kowa ya shaida. Murtala mai lambu a fadarka, ta girma ya zo ya yi waƙarka. Alinu sannan ka dalina, yau gani ciki na tafadarka. Murtala mai lambu sunana, amanar Umar Sharif naka. Shi ne nan yake bani shawarwari akan waka kuma na ɗauka. Ni da shi akwai fahimtar juna, a zama da shi sai samu barka. Alinu sarkin Kannywood, kowa da kowa ya shaida. Murtala mai lambu a fadarka, ta girma ya zo ya yi waƙarka. Alinu babban acto ne, sannan babban director ne. In buɗe bayanan ku gane, a cikin sana'ar shi jigo ne. Sannu sarki haka ne, gare su makiya na jakonni. Kudi na adawa ga wanda fashi, bai samu kuna yin adawar ba. Alinu sarkin Kannywood, kowa da kowa ya shaida. Murtala mai lambu a fadarka, ta girma ya zo ya yi waƙarka. Alinu kai mai ilimi ne, har ma makiya na kasan shaida. Ilimin addini ga na zamani, wannan shi ya sama kai tsada. Alinu daure ka yarje min, na kira ka dadi